ruwa yana izare. Ya kai ni wani babban dutse mai tsawo. Ya nuna mini wani sassarkan birnin Urshalima. Mai saukowa daga sama wurin Allah. Birnin kuwa baya bukatar rana ko wata su haskaka shi. Domin daukakar Allah ita ce hasken sa. Dan ragon wato Yesu shine fitilar sa. Da hasken sa al'ummai za su yi tafiya. Sarakunan duniya kuma za su kawo daukakar su gare shi. Da aljanna karkabiye wa shanin duniya karkabi isa shi sai kai ka zuwa aljanna komin kudin ka an kake yesu baka da aljanna karkabiye wa shanin duniya karkabi isa shi sai kai ka zuwa aljanna jahannama ku karbi isa shi zai kai ku zuwa aljanna shaydan mugune na tayaudaran yan duniya dan ya kai su can jahannama ku karbi isa shi zai kai ku zuwa aljanna